Baban CINEDU. Yes, come in. Gidana ne da zaka ce in shigo? Ana ma gidanka. To naji. Baban CINEDU, a zamanka da Alhaji Badamasi wanda taimako ka samu daga wajen shi. Abu da ne Allah taimakin da shi fa. Kamar na me kenan? Shine lokaci da wani kato to ya mutu. Dokin Badamasin ya mutu to ya ce ayi da shi. Sai yara su kwashi a jiya yada a bayan gari. Ina jin ka. Nace ku biyo da shi ku ga nan. Mu je ina jin ka. Lan kawo kita. Muka yanka. Muka gyara shi kaya cikin ka dai na fi wata da yana ci na sa fridge. Mushan? Ka ga nama ka mu ci banza fa mu ci dadi. Wai mushan? Ai ko sai na ga yawa Badamasi. Ka ga mishi ba. Sabida me? Mu ba ma cin doki. Ba ka ci doki? Kwarai kuwa. To ka bari daji bari in gaya maka. Ina jin ka. Da nama doki, da nama sa, da nama rakumi, da nama agwagwa, da nama kifi, da nama susu. Duka suna shi nama wanda ya fi dadi a bakinka shi ne nama. Allah shi kyauta a bar maganar nan baban CINEDU. Junaidiya na bikin dade a tsaye ko da magana ne? Ina so in yi magana da shi ne ta bari in zo in same shi. Okay, to gashi nan sai an ji mu.